Shin ko ka san cewar 80% na mutane suna rayuwa ne cikin rudani? To kuma kai ma kila kana cikin su. Idan baka san dalilin da yasa kake rayuwa ba, to kai ma kana cikin rudani. Yadda zaka gane cewar yawancin mutane suna rayuwa ne cikin rudani, ana ganewa ne daga halayensu da kuma yadda suke tunani da kuma yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Ga wasu manyan alamomi masu nuna haka. Na farko shine babu cikakken buri. Mutane da yawa suna rayuwa ne kawai domin yau ta wuce. Ba su da wani tsari ko burin da suke bi. Duk inda rayuwa ta tura su, to nan suke tafiya. Sun tsaya suna kwaikwayon rayuwar wasu maimakon su gano kansu. Sun tsaya suna kwaikwayon abin da suka gani a social media. Kuma wannan yana sa su rasa asalinsu. Abu na uku shine yawancin mutane suna yanke shawara bisa ra'ayin mutane, ba sa dogaro da kansu. Duk abin da mutane suka ce shi suke bi. Abu na hudu shine wasu mutanen ba su san abin da yake da muhimmanci ba. Sukan ɓata lokaci akan abubuwa marasa amfani, su bar abubuwan da za su gina musu rayuwa. Abu na biyar shine suna rayuwa ne babu tsari, babu lokaci na aiki, koyo ko ci gaba. Komai yana tafiya ne ba tare da tsari ba. Abu na shida shine wasu mutanen suna rayuwa ne don faranta ma wasu rai, maimakon su tsaya su faranta wa kansu rai ko su gina rayuwarsu, ko su koma suna ƙoƙarin samun yardan mutane. Kuma gaskiya ita ce mutum ba zai fita daga rudani ba sai ya fara tunani. Ya fara tunani da kansa. Ya san abin da yake so kuma sai ya fara neman mafita a kai. Kuma abin da yake ƙara sa mutane cikin wannan halin, to akwai social media da kuma rashin ilimi mai amfani. Su ne suke taka rawa sosai wajen jefa mutane cikin wannan yanayi. Allah ya sa mu dace. Amin.